soyayya so mai sanya shauki, ni na fada a tarkon so kullum ina cikin kunci. Soyayya soyayya so mai sanya shauki, yau ya fada a tarkon so kullum yana cikin kunci. Soyayya soyayya so mai sanya shauki, yau ya fada a tarkon so kullum yana cikin kunci. Tarko na so ya kama ni wash ya zanyo da raina, tafki na kauna na fada to ina zan sanya raina. Soyayya ce ta jefa ni zuciya ta na ta kuna, wata rana yan uwa ita ce tushen tunani na. Rana ta yi min kuna, so ya jefa ni kunci. So ya jefa shi kunci. Anisa tun tana yarinya mun sha kowa ba rabewa, makota ne gare mu kuma mun zama yan uwa. Makarantar safiya rana Anisa ni ne nake kaiwa, har ma idan an tashe su mi san je miyo dawo. Tsakanin mu soya kullu karshe na zama abinci. So ya jefa shi kunci. Alkawari suka yo gare ni madabin Anisa, tunda muna kauna ta juna ni zasu ba wa Anisa. Iyaye har yan uwana sun san na san Anisa, ajin ta biyar a firamare mai himma ce Anisa. Anisa ce na sanya na karshe na fada a kunci. So ya jefa shi kunci. Ai rabuwar masoya da daci yan uwa ba za su so ba. Ai Adamawa yau zan tafi neman karatu ba da waiwa. Iyaye har ma Anisa na ga alamar ba su so ba. Ban kwana muka yo da juna, ai rabuwa ba mutuwa ba. Garin Adamawa can ne na sauka a can, Adamawa na kasa barci. So ya jefa shi kunci. Alkawari shi nake tunawa Anisa ce kullum a raina. Kwana a tashi iko na Allah garin Adamawa na yi zamana. Shekara 6 na yi a can amma mahaifata a raina. Ranar Juma'a yan uwa sun yi murna da ganina. Gari na Kano nan ne na dawo, na san sun nuna karamci. So ya jefa shi kunci. Soyayya soyayya so mai sanya shauki, yau ya fada a tarkon so kullum yana cikin kunci. Tunani na guda ɗai ga Anisa a daudani, tsarabar su ma ai da bance mutunci na basu na gani. Da yamma na fito gani gidansa Anisa mai zani, tun daga zaure sallama masu ce ta amsa mini. Murna ta nuna mini har ma ta kawon abinci. So ya jefa shi kunci. Amma Anisa shi ne ya dawo yayi kamar bai ganni ba. Na yo gaisuwa ta gare shi ya amsa kamar bai sani ba. Na yo mamakin hakan ba halin sani. Anisa na gana da be murna ba a misalta ba. Kai sallama ni ko na amsa shi muke ina cin abinci. So ya jefa shi kunci. Labarin da ta fara bani auren dole za a yi gare ta. Alkawari na sun rusa dan kawun da shi za a bata. Ta furta musuluntin ni ba soyayyar sa'aranta. Ni kawai take yin muradi ko wata salwantar da ranta. Yan uwa ya zanta raina ya za a yi in dai na kunci. So ya jefa shi kunci. Soyayya soyayya so mai sanya shauki, yau ya fada a tarkon so kullum yana cikin kunci. Soyayya soyayya so mai sanya shauki,